ka tafi karfin fada, soyayyar da ke tsakaninku ta zarce ta uwa da da. Ranar da suka zo su yi mashari shi haushin fada, sannan abu kami shi ne na sama. Ranar wafatin ma'aiki Umar ya shige ɗibuwa, ya zara katon takobi kuma sannan yana yekuwa. Kowa ya ce ɗa ya rasu to daga yau zai bar rayuwa, ya ce ya gana da Allah ne ba zai tafi ya bar mu ba. Sannan ka angon harkaya Zinnurai ne ka ci gari, kai ne ka ba da kyautar da Rasulallah ya matan bari. Ka daina laifi ya cutar da kai daga nan zuwa mashari, ka sanya jarin ka kasuwancin da ba za ka faɗi ba.